Kai, tsaya. Bulan nan ba haka yake ba. Gyara shi. Ina rular ka? Rula? Ina rula? Ina da rula. Ka sa rula, sai ka sa rula. Aiki na ne na. Ka sa rula. Gomi rulan nan kai. Ya Alhaji. Ka sa shi haka. Rulan nan ka fashi ya hau da ni. Da yawa. Aiki na ne ya Alhaji. Aikin ka? Aiki na ne ya Ni ka Alhaji. sani. Ya Alhaji. Ja nan sa shi. Ban sa shi. Ba ni siminti. Rulan nan ya hau da ni. Baka ciki to. A'a ba shi. Zubo min ruwa. Zubo min ruwa. Yaro cewa ne ka zuba min ruwa cikin siminti. Ya Dan na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa